Shi ne wannan? Kwarai. Ya kai ka sani? Na ɗauke shi ne zuwa gidana sai yake faɗa mu. Wato shi ne Ran, ba za ka iya komawa ba? Kuma ina yarinyar take? Zan dawo ne. Zan yi magana da shi. Ba zan lamunci wannan ba. Ka ji ko? Ba nufin daga nan ɗirke shi kawai. Na rika zan dawo da Ya shi. isa haka. Ki hakuri mana. Harbe ka kawai zan yi. Zan nuna miki wani abu. Na ran sai zan nuna miki. Ki dakata. Nuna min. Ina ma na ajiye shi. Ku dan dakata mana neman sa fa nake yi. Yawa gashi ne na gani. Me yasa baka duba aljihunsa ba? Kaka kenan wannan raini ne. Yanzu kaka irin abin da ya same ka. Wayo! Allah! Rufe min bakinka. Ba zan saurara ma ba, rike ka zan yi. Ka fahimta? Wannan babban al'amari ne da ya faru a cikin ƙasarmu a shekara ta 1849. Sai ya kasance da akwai wata yarinya da aka haifa wadda ba ta ƙaunar dabbobi masu kafa hudu irin su dawakai, irin su dangin saniya da kuma sauransu. Hakan tabbas yana nufin cewar ita ɗin mai kambun bakaci. Dukkanin mutane da ke wannan gari su ɗin fa neman ta suke yi domin su kashe ta. Wannan ba shi ne farkon labarin ba, ina da tabbaci da akwai wasu a nan gaba. A'a! Zan iya tafiya? Tabbas muna jimamin rashin Abraham. Washington, ka san akwai abubuwan da nake so na samu. Aha! Rashin Washington? Kina nufin yanzu kin shirya wajen tafiyar taki ko? Kin samu wanda zai raka ki ne ko yaya? Ko kuma baki samu ba? Ina kokarin dubawa ne. Dubawa? Kin ga wancan? Me zikan? Ina tare da ita. Ki fa kula sosai yayin da zaki bar wannan wajen.
Sannan kuma sai kin kula da wannan yarinyar taki kin ji ko? Zan kula sosai. Tabbas na san mutanen wannan gari suna neman mu kwana 5 da suka gabata. Ni fa bana tunanin zan ci gaba da rayuwa a wannan garin. Kin san Sharif shi ma ya yi rashin Washington to amma kuma a nan gaba komai zai dade. Kullum abin da nake kara da yi miki bayani a kai shine Tana buƙatar taimakon mu. da kyau. Ki bari Dr. Steel Bender idan ya zo sai na hada ki da shi sai ku yi tafiyar ku kawai. Yana da ƙwarewa ta wannan fannin. Likita, kana da lafiya? Kwarai ina lafiya. Ni ma ina buƙatar na taimaka musu a wannan halin da suke ciki. Ina so na tafi da yarinyar. Ina fatan za ku tafi tare. Ko dai ba za ka raka ta bane? Shin ka san rashin wasu da muka yi kuwa? Na ga ma kamar ba ta da lafiya. Ko kuma za ki iya tafiya ke kadai? Ba zan iya ba. Shin kuna buƙatar bindiga ne ma? Na san dai kuna buƙatar ta ko? Tafiyar ki za ta tabbata ke da wannan yarinyar taki. Kafin ta ƙara aikata wani abu. To amma fa ba za su bari ki bar garin da ita ba. Kin san da cewa yarinyar tana da kambun baka ko? Kin san ba za su taba mantawa da cewar ta kashe musu dawakai ba? Ya kamata mu tafi tare. Saboda ba za mu bata lokaci ba. Na shirya muku abincinku. Na san zai ɗauke ku tsawon kwana 5 ko ma 6 har sai kun isa zuwa wannan garin. Ki je baya ki ɗeba muku ruwa domin ku sha hanya. Kada fa ki bari ta ƙara taɓa musu komai. Shikenan, na gode. Zan baka wannan takardar ne domin idan mun tafi ka dinga duba mana hanya. Ta kunshi dukkanin bayanai na da kuma wanda za ku tafi tare da shi. Mr. Grayson, ina fatan dai babu wata matsala. Zan tabbatar da komai ya yi daidai. Barka dai Mrs. Welter. Na ji daɗin ganinki. Ni ma na ji daɗin ganinki. To shi ina godiya. Za mu je unguwa ne da yarinyata. Me yasa ba za ki tafi ke kaɗai ba? Kin san hakan ba zai yiwu ba. Ko kin shirya wani abu ne? Ƙwarai madam. Ya kamata na ci ki nemo min wannan yarinyar. Shin kin manta abin da ta aikata mana a cikin wannan ƙauyen ne? Za ki cewa kin manta ko? To ya batun tafiyar taku dakta? Babu wata matsala, tafiya za mu yanzu kawai. Da kyau, ku fa kula da wannan yarinyar kada wani ya ɗauke ta. Ta aikata abin kunya da yawa. To ta wace hanya za mu bi kenan? Ita ya kamata a aika tambaya ko? Shikenan zan same ta, zan tambaye ta. To me kuma wannan? Benda faɗa min mana. Ba likita ne yake ceto rayuwar mutane ba? Ko ba haka ba? Yayin da ka kwanta rashin lafiya, to za ka ga alamar haka.